Shahararren mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara ya tsokano tsuliyar dodo baya ga sakin sabuwar waƙarsa mai suna Sule ya sallama. Itale ko ta kowa da haushi da ciwo, gando ta ko a yanzu kaka da tsula, tale ko ta kowa da haushi da Inda ciwo. mutane da dama suke tofa albarkacin bakinsu akan wannan waƙa tashi mai suna Sule ya sallama. Shege Rara, wallahi baka ji. Kutumar ubanka Dauda, don Allah kar wanda ya zage shi, ku kyale shi duniya ta sanar da shi. To fa, saura jihar Kebbi a sallama wa PDP. A duniya ban taɓa ganin tsinanne marar kishin iyayensa kamar ka ba. Duk abin da za a ce ciwo iyayenka mutunci shi kake a zatona, to fa ya kuka ce. Ka iya neman magana, waye kuma dole magana ake ta ci gaban ƙasa Alhaji Dauda. Rara ba ka son zaman lafiya, na lura da kai. Duk abin da zai harzuka magoya bayan wanda ba ka so shi kake. Ana yi muna jin daɗi wallahi. Sarkin waƙar Hausa siyasa a Najeriya da Rara waƙa wallahi wa best Rara. Wannan da baya son zaman peace good jami'ar waƙa. Gaskiya duk wanda ya san girman iyayensa to zai kaucewa abin da zai zubarwa da iyayensa mutunci. Kamata Rara ka san zama da mutunci ya fi zama da komai ɗan asara. Shi fa jaki duk wanda ka kai da shi sai ya ci kara. Gare shashina kala-kala da dama inda har ta kai ta samu sharshi 3,000. Me za ku iya cewa dangane da wannan waƙa ta Dauda Kahutu Rarara Sule ya sallama? Ku dai kawai mu haɗu a comment section. Ku ba mu naku sharshin ga wanda bai danna mana subscribe ba, ya danna subscribe kana danna alamar ƙararrawa. Mun gode. lokacin ka ne mun faɗa. Yanzu Sule ya